Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani. Wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna godewa Allah maɗaukakin sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis ko ciwon koda, kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya. Barka da zuwa tashar tsakar gida. Baki shi ke yanka wuya. A zaman kotu an zargi Murja da yunkurin saka yara a harkar karuwanci. Kamar da Freedom Radio ta rawaito yadda zaman kotun da aka gurfanar da Murja Ibrahim ya gudana. An karanto Murja tuhume-tuhumen da ake mata da suka kama daga yada badala a shafukan sada zumunta da kuma yunkurin saka yara a harkar karuwanci da sauran tuhume-tuhumen da ake yi mata. Da zafi-zafi. An gurfanar da Murja Ibrahim Kunya a gaban kotun shari'ar musulunci ta PRP karkashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Bisa kunshin tuhume-tuhumen da hankalin al'umma da ayyukan fitsara da samunta cikin badala da kuma tsoratarwa. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto mata tuhumar bayan karantowar kuma ta musanta. Tun da fara dai, al'ummar unguwar Tisha Marke Hotoro ne suka kai ƙarar Murjar hukumar Hizba inda suke zarginta da badala a social media kuma suna zargin tana yunkurin saka 'ya'yansu cikin sana'ar karuwanci. Kuma sun zarge ta da yin kalaman cewar duk wata 'yar kwalta ita ce shugabarta. Bayan musantawar ta lauyan gwamnati barista Aminu Abdullahi ya roƙi kotun ta ba su wata ranar domin su gabatar da shaidunsu. A nan ne lauyanta Aliyu Umar ya roƙi da a bashi belinta. Shi kuma wakilin kwamishinan shari'a barista Aminu Abdullahi ya shaida wa kotun cewar ba su da suka sai abin da kotu ta yi. Da ƙarshe kotun ta saka ranar 20 ga watan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi har aka shirya tuhumomi guda 7 a kanta. Dama baka manta ba a baya mun taɓa kiransu muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da basu dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya. Kamar wasu suka yi mana alkawari a lokacin suka yi mana alkawari cewa musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa musamman mutanen unguwar da take zaune Tinsha ma sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa da har ma akwai barazana da suke a kanta, shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata yayi ta kamo ta kai ta kotu sai kuma abin da alkali ya ce. Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata, kun yi maganar tuhume-tuhume har guda 7. To an karanta waɗannan tuhumomi a kotu kuma ta musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda 7 don haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali sai ranar 27 ga watan 2
za a dawo domin a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai ikirarin cewa duk wata karuwa ko kwalta ita ce shugabarsu. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan duk da ta yi nan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida a gaban alkali. Wato kuna rike da cikakkun hujjoji kenan akan waɗannan tuhume-tuhume da ake yi mata. Yawwa, kowa ma ai yana gani, duk wanda yake da ba zai so ya ga irin abubuwan da Murja take yi ba. Duk wanda yake da ba zai so ta dinga ganin abin da Murja take yi ba. Duk wannan sanannen abu ne a duniya cewa waɗannan abubuwa da suke yi ya saba al'adarmu, ya saba addininmu, ya saba tarbiyyarmu. Kuma an kirawo su, an musu nasiha, an ba su shawara, an musu addu'a, kuma ta mana alkawari a gabana ta ɗau alkawari cewa za ta daina, ko muka ga bata daina ba. Allah shiga wata malam, kun daɗe kuna kokowa da waɗannan wato 'yan TikTok, shin a iya cewa a wannan karo kun ɗauki bulala? Ito a wannan lokacin gaskiya yanzu matakai guda biyu muka ɗauka. Na farko, duk wanda tunda mun kafa mu ma a hukumar Hizba mun kafa jami'ai da za su dinga bibiyan mana TikTok din nan, domin yanzu kusan mutane miliyan 20 da kusan 3 ne muka samu labari sun yi rijista da TikTok a Najeriya. Kuma mafi yawa na ɓangaren mu ba kasuwanci suke da shi ba, ba sana'a suke da shi ba, ba talla suke da shi ba, a'a kawai fasikanci ne da batsa da kalmomi marasa daɗi suke, da haka suke neman kuɗi, da haka suke samun kuɗi. Saboda haka mun ɗau mataki na farko shine danƙa su a kotu, domin sun karya doka ta Immoral Act da suke wato rashin tarbiyya da kuma kalmomi na batsa. Sannan mataki na biyu yanzu haka muna magana da ofishin TikTok da ke Lagos da MD ɗinsu. Kuma ma mun rubuta wasiƙa zuwa kamfaninsu na Singapore domin su gaya mana wani ƙa'idodi ne suke bayarwa waɗanda ake buɗe waɗannan shafuka da su, wanda mu ba ma amfanuwa da TikTok ɗin nan. Kuma naga kwanan nan Amerika ma ta kira kamfanin nan majalisa, sun tattauna da su kuma sun nuna musu cewa akwai abubuwan da ake waɗanda ba su yarda da su ba. To kaga ashe ba mu ne farko ba, Amurka ma ta dakatar da wasu abubuwa da yawa da ake yi, kuma ta kira waɗannan jami'ai, mun ga bidiyon an kira su majalisa a musu tambayoyi. Saboda haka shi yasa za mu ɗau mataki na ganin cewa duk wanda yake batsa ko ke sukan addini ko yake kawo fitintunu na siyasa ko na addini ko na ƙabilanci ko yake kawo abin da zai kawo tashin hankali ko ɓata addini, za mu tattauna da su yadda za a ba da dama a dinga rufe shafukansu. Allah shiga wata malam, wata gudunmuwa kuke bukata daga hukumomi na gwamnati da kuma haɗin kai na al'umma domin cimma wannan nasara ta kokowa da waɗannan mutane? Abubuwa guda uku muke bukata. Na farko, dama gwamnati ta ba mu haɗin kai, to ba ma so a dinga shigan mana aiki. A bar alkali ya aikinsa, a bar ɗan hizba ya aikinsa, a bar jami'ai su aikinsu. Duk wanda aka kama da laifi ko yana da mukami a gwamnati a bari a hukunta shi, kada a sa mana baki. Kuma alhamdulillah har yanzu nan gwamna bai sa mana baki ba, ko muna roƙon kada wani jami'in gwamnati ya kuskure ya sa mana baki akan aikin da muke yi na tsaftace al'umma da kyakkyawar tarbiyya. Abu na biyu, duk wanda yake da wata basira ko wata hikima ko wata shawara da zai ba wannan hukuma, kofa a buɗe take ya ba mu wannan shawarar. Abu na uku, kullum a cikin operation muke da zagaye da kai komocin al'umma, muna neman gwamnati ta bamu motoci amma ba su isa ba. Duk wanda yake da halin da zai ƙara mana yawan Hilux waɗanda za mu dinga zagaye a cikin birnin Kano, muna kyautata tsaro da zaman lafiya da tarbiyyar 'ya'yanmu da yara da suke kwacen waya da masu shaye-shaye da marasa sana'a da aikin yi, mu dinga zakulo su, muna musu tarbiyya, muna miƙa gwamnati ta ba su sana'a ta sa su a makaranta, muna maraba. Hausawa kan ce baki shi kan yanka wuya. Idan ba ku manta ba, watannin baya wani bidiyo yayi yawo a shafukan sada zumunta inda aka ji Murjan tana bayyana cewa insha Allah sai ta zama uwar bariki, kuma duk wata yar bariki da yan daudu ita ce ogarsu, wanda wannan za a kafa mata hujja da shi a kotu. Dai yana zama uwar bariki, da izinin Allah yana zama uwar bariki. Ai kowa da burinsa, wani burinsa digiri, wani burinsa digiri, wani burinsa cikakken ɗan kasuwa, wani burinsa shahararren malami, wani burinsa cikakken ɗan damfara ne, kuma babban burina shahararriyar magajiya ta karuwai da 'yan daudu shine ɗan burina. Duk wanda ya ragan gindin uwarsa, ina da riri a kawai burina in ki cika shi, wallahi ba zai yiwu ba. Kowa ya yi zamanin sa ya gama. Fir'auna ruwa ne ya hallakar da shi, Fir'auna ruwa ne ya hallakar da shi, ni ma a banni ubangiji zai yi magani na. Yawwa, in ya kuma shirye ni akwai uban da ya isa ya ce lalle sai na iskance, babu shi.
kawai. Hello? Kai, suna ban matsala matan nan, ku tsaya a gama harkar nan, na bi ku tsibira. Da dan ubanka ni na ce ma ina so in yi hankali, shege karamin dan iska, ka kwantar da hankali ka yi min ladabi in baka kananun yan mata yan shila. Hello? Kun ga da wayata. Kina ina? A aka ki taho. Daga Gombe. Ke kar ki taho. Ki bari sai jibi zuwa jibi komai ya clearance. Zan kai gayyata duk wasu ma'aikata. Ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan wannan batu dai, inda malamai da masu nasiha a dandalin TikTok ma ke ta bayyana nasa ra'ayoyin kan wannan batu. Da fatan Allah ya kyauta. Hisba, wannan maganar ta Murja ba ta zuwa kotu bace ba. Kwata-kwata wannan maganar ta Murja wallahi ba ta zuwa kotu bace ba. Saboda an je shi alkali ba ruwansa, tura ta bursin zai yi. To shi yasa muka ce wannan maganar ba ta zuwa kotu bace ba Hisba. Maganar Murja tsakani da Allah kenan. Hisba tamu, wannan maganar da nayi akan Murja ba yana nuna bane ba cewar kamar ba ku san aikin ku ba. Ba haka nake nufi ba. Shawara ce zan bayar a ni yadda na tsaya na yi nazari na kai shekara ina yin nazari akan yarinyar nan a inda ta sa gaba, a inda hankulanta suka sa gaba. Magana ta gaskiya akan Murja a yadda na yi nazari har shekara ɗaya ne nake nazari a kanta. Magana ta gaskiya tsakani da Allah. Abu na farko, ba ta da hankali. Ƙwaƙwalwarta akwai matsala. Hisba, ina kiran ku da kuje a fara samar mata magani, ba maganar kotu bace ba. Irin abubuwan da take yi ga dukkanin mai yin nazari ko kuma mai kallon irin abubuwan da take yi, ya san ba mai hankali bace ba za ta yi wannan ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ko an kai ta kotu ta tura ta bursin, billahi allazi la ilaha illa huwa Murja ba za ta taɓa shiriwa ba. Ƙara wurjancewa za ta yi, ta ƙara bijirewa, saboda ƙwaƙwalwarta wallahi la'azim ƙwaƙwalwarta ba mai lafiya ba ce ba. Taimakon da za ku yi mata Hisba, taimakon da za ku yi mata saboda Allah da Annabi shine, bacin an kai ta gurin masu tuba ƙwaƙwalwa, sun auna ta, sun neman mata iya maganin da ya kamata a ce ta sha, tana sha. To abu na biyu shine wanda za ku ɗauko ta, ku zo ku ajiye ta a wajenku, ku killace ta, ko kuma ga gidaje nan wanda gwamnati ta jiha ta riga ta tanade su saboda irin wa'annan mutanen, a ajiye ta a wannan gurin. Amma ina ganin ma wannan gurin ba shi ya kamata ba, gurinku shi ya kamata a ce kun killace ta, bacin ana bata magungunan tana sha, kuma nan kuma an kirawo malamai suna roƙon Allah a kanta, suna addu'a a kanta, duk abubuwan da yake damunta na wannan fitintunu, na wannan shaidanu da suke tare da ita, Allah ya fitar mata zuwa wata 5. Wannan abubuwan kuka neman mata magani, a kai ta gurin masu duba kwakwalwa, bacin an kai ta an saman mata wannan maganin, ku dawo ku killace ta a wajenku ta yi wata 5, a nemo malamai su yi mata riƙiya, bacin an mata riƙiya a kula da ita, ana yi mata addu'a, tunda aikin Allah kuke yi ku Hisba, tunda aikin Allah kuke yi ku Hisba, tunda aikin Allah kuke yi ku Hisba, a samo malamai a dinga ba su kuɗaɗe a kuɗin ayyuka wanda gwamnatin jiha take bayarwa a wannan Hisba, ana ɗiba ana ba malaman nan domin a ceto rayuwarta. A yi wata 5 ana yin haka, shine Murja za ta dawo hayyacinta. Amma maganar bursin, muna shawartar ku da cewar 'yan Hisbanmu na jihar Kano, Murja ba maganar zuwa kotu bace ba.
ko da an je kotun na alƙali shi ba ruwansa zai tura ta bursar. In kuma ya tura ta sake wurjan cewa za ta yi, in ta fito ma wallahi al'azim nan da wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wallahi sai ta koma gidan jiya. Amma wannan abubuwan ba ta da cikakken hankali kwata-kwata a rayuwarta Murja. Duk wanda zai dinga bibiyar abubuwan da take yi ya san mai hankali ba za ta yi wannan ba. Wallahi al'azim Murja ba ta da cikakken hankali. A neman mata magani kuma a killace ta a tabbatar kuma ta wata 5 a hannunku. An nemi malamai su yi mata riƙiya kuma ku a nemi kuma malamai na dindindin wanda za su dinga yi mata addu'a da kuɗin jihar Kano da take turowa domin a yi ayyuka na hizba a ɗeba a cikin kuɗin jihar Kano, a ɗiba ana ba malaman da za su zo suna yi mata addu'a kuma a tabbatar cewa ta yi wata 5 a gidan nan gurinku a hizba an killace ta. To wannan maganar ko ba ja bijaya annabi Muhammad Allah zai karbi wannan addu'ar ko Murja za ta shiryu kuma duk abubuwan da take yi za ta daina, sannan kuma aljanin da suke kanta kokolwarta da ba a saiti take ba za ta da daidai in aka yi wannan ita ce shawara mai ƙarfi, wannan shine saiti mai ƙarfi, wannan ita ce turba akan Murja ta dawo hayyacinta akan abubuwan da take yi na rashin ladabi da biyayya kuma na rashin hankali a cikin rayuwarta. Hizba ba muna nuna muku cewar ba wai ku ba ku san aikinku ba, wannan shawara ce mu muka bayar wacce muke ganin mafita ce wacce za a yi wa Murja, ita ce magana ta lillahi wa rasuli. Salamu alaikum. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗazu nake ganin hukumar Hizba ta kama wannan baiwar Allah kuma har an gurfanar da ita a gaban kotu. A yanzu haka an ce an miƙa ta gidan gyaran hali. To, kiran da za mu guda biyu ne. Na farko za mu kira akan shi mai girma gwamna, saboda kamar tana nuna alaƙa tana da ɗaurin gindi a wannan jiha, shi yasa take abin da ranta ya ga dama. Ko da bidiyo da aka yi mata a ofis ɗin 'yan Hizba, in ka ji yadda take ba da amsar irin tambayoyin da ake mata na gatsali da raini, ka san akwai abin da ta taka. To don Allah muna roƙon mai girma gwamna, wannan yarinya kamar 'ya ce a gurinsa. An yi mata wa'azi a bayyane, an yi mata a sirrance, manya-manyan malamai sun mata wa'azi, 'yan ustazai sun mata wa'azi, ba irin nau'in wa'azi da ba a yi mata ba da tunatarwa. Amma wannan yarinya fa ba za ta ji ba, tsakani ga Allah ba za ta ji ba. Don Allah a kyale hukuma ta ladabtar da ita, a kyale hukuma ta tarbiyyantar da ita, saboda wallahi tana zubarwa da Kano, tana zubar mana da mutunci fiye da yadda ba kwa zato. Tana zubar mana da mutunci da kima. Duk wanda yake da ƴa mace, ko kake da yaya, ko kake da wani, kai duk wanda ma yake kishin addinin musulunci, wannan yarinya ba ta burge shi. Ko na kusa ko na nesa wallahi ba ta burge shi. Bal waɗanda take burge su dama marasa mutunci ne irinta. Amma ina abin burgewa a irin wannan zubar da kima da zubar da mutunci a matsayinta na ƴa mace. Sannan magana ta biyu, ba ta buƙatar a ringa aibata ta. Wallahi buƙatar wannan baiwa Allah abin da tafi buƙata shine addu'a. Saboda duk iskancin mutum da yake yi, in dai za a taimake shi da addu'a, to sai kaga wata ran ya zama labari. Amma in za ka tsinewa abu, ka tsinewa abu, gobe ka tsine mai, to fa wannan tsinuwar ba a san wanda zai tsinewar ba, kuma Allah ya karɓi wannan tsinuwa domin tana tasiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin tafiya, manzo yana cikin tafiya da sahabbansa, sai wata mata ta tsinewa abar hawarta. Annabi ya ce a sauke kayan da yake kanta a cika ta tafi, ba za a tafi da tsinanniya ba. To ina ga yau ka tsine mata, wani ya tsine mata, kowa yana tsine mata, kasan tsinowa Allah zai karba akanta. To shi yasa tsine mata ba mafita bace,
mu ci gaba da yi mata addu'a. Amma dai muna kira da hukuma ta ɗau kowane irin mataki da za ta daƙale wannan rashin mutunci da baiwa Allah nan take. Kowane irin mataki muna roƙon hukuma ta ɗauka don daƙale rashin mutuncin da baiwa Allah nan take. Saboda ni gaba ɗaya ma mun ce mun daina mata nasiha. Kaf ustazai da suke nasiha an haƙura da ita saboda ba za ta ji ba. Da Allah hukuma ta ɗau kowane irin mataki wanda take ganin maslaha ne ga rayuwarta, maslaha ne ga danginta, maslaha ne ga kowa, domin wannan ne tafi karfin kowa, tafi karfin iyayenta, tafi karfin duk wani a cikin danginsu. Wannan ba wanda ya isa ya gaya mata magana in ba danginsu, in ba hukumar ba. Allah ka shiryar da mu, Allah ka fahimtar da ita. Tun ji alƙur'an ban zauna na huta ba zani da gaskon baska. Tun daga Abuja aka zo aka kwashe shi har can. Wato Bahaushe yana cewa yaban gwani ya zama dole. Muna jinjina da kuma ƙarfafa gwiwa da fatan alkhairi zuwa ga babban kwamandan Hizba a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah da sauran ma'aikatan hukumar Hizba. Bisa namijin ƙoƙari da suke yi babu dare babu rana domin tsaftace garin Kano. Shakka babu samun hukumar wato Hizba a cikin jihar Kano ba karamar ni'ima bace. Domin hukuma ce wanda ta amsa kiran da Allah subhanahu wata'ala yayi. Allah ta'ala da yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wannan kuma shine aikin hukumar Hizba. Allah ta'ala ya musu jagora. Shakka babu wannan baiwar Allah kama ta da akai gata akai mata. Domin duk wanda zai ka kana kuskure ya kokarin gyara maka shine babban masoyinka. To amma a daidai wannan gabar akwai wani tsokaci da nake so na yi guda ɗaya zuwa guda biyu. Ta you I stand to be corrected. Amma looking at yanda aka ta inda aka fito da kuma halin da ake ciki a yanzu. Wato shakka babu wannan hukuma mai albarka. Wannan yunkuri na tsaftace garin Kano bisa waɗannan ayyukan baɗala da ake bayyana su aiki ne da ya kamata a ce ya hau kan kowa. Wannan yarinya yarku ce, to ba ita kadai bace yarku, akwai sauran ƴaƴan naku waɗanda suke aikata aiki irin nata wanda wasu ma yayi su fasidin nata. Abinda nake cewa gatan da aka yi wa Murja, akwai sauran yara maza da mata wanda suke da buƙatar irin wannan gatan birjik a jihar Kano. Suna nan kuma an san su ba ɓoyayyu bane. Dan ni a karan kaina in ka bani slot uku, ka ce in fito da nagartattun wato masu yaɗa baɗala a jihar Kano. To ni da wuya ma Murja ta zo a na uku. Kila sai in kayi extending abin ka bani slot 4 ko zuwa guda 5 sannan zan shigo da ita daga ciki. Saboda haka idan za a yi addressing abu, gamawa ake yi ta kowane angle a yi addressing abun once and for all an riga an yi tackle ɗinsa. Sannan na biyu wurin yanda ake addressing abu, yanzu daga ganin yanda Murja take magana, kai ka san da wuya in babu influence na shaye-shaye, kamar ma ba a hayyacin da take ba. Yaran nan idan akwai wanda akwai bukatan akwai issue din shaye-shaye ko akwai mental issue, a taimake shi ta hanyar kai shi asibiti ko kuma ta hanyar kai su rehab din nan. Amma a kama a kai gidan yari was never be a solution. Saboda mun sani a cikin mutum 10 da ake kaiwa gidan gyaran hali, da wuya ka samu guda 3 wanda suke rage abin da suka aikata wanda ta dalilin shi aka kai su. Sauran guda 7 din sai dai su fito da sababbin kwasa-kwasai da za su ɗauka bisa mutanen da suka haɗu su a wannan cikin gidan. Saboda haka abin sai an mishi different approach. Akwai wanda in ka duba ma wallahi da azim da dama daga cikin yaran nan idan ka je kaga iyayensu, to dama ka san za Allah. What do you expect ba hakan za su yi ba. Iyayen nasu ma da yawa daga cikin su ba su da tarbiyya, ballantana kuma kai expecting yaro za a bashi tarbiyya. Yaro ya taso an sake shi kamar akuya a gari. Shi abin da ya sani kawai ya ci ya sha ya kwanta, abin da ya sani kenan. To in ba su display in wayannan abubuwan me za su yi? Saboda haka abin ya kamata a kalle shi ta different angles, sannan ai tackling abin ta hanyoyi mabambanta. Ko iyayenmu ne, malamanmu ne, jagororinmu ne, kun fi mu wayewa da exposure da kuma sanin hanyoyin da ya kamata a ma'amalci irin wannan abu. In dai har so ake wato ai addressing abun once and for all, ba wai a dinga kwan gaba kwan baya ba. Saboda a farko ai a da an taba kaiwa, me fa'idantar da haka din. Irin haka sai keke zuciyar ma yaro ya kekashe
tun kana firgita shi kana ce mishi police station, bai taba zuwa ba ya je police station, to yanzu in ka ce mai police station ma ba zai tsorata ba. Ka je mai prison ya tsorata, ka je prison din ya gama ashe prison din ma haka yake, shikenan yanzu ba abin da zaka ci gaba da tsorata shi da shi. Saboda haka Allah ta'ala yi wa wannan bayan Allah dai jagoranci, mu kuma Allah ta'ala ya shirye mu gabaki ɗaya da mu da su gabaki ɗaya. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu ikon gyara kurakuran mu, Allah ka ba mu ikon gyara kurakuran mu, Allah ka tabbatar da diga-digan mu akan abin da yake shine daidai kuma ka yarda da shi.